أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a masu sauraron wannan channel, barkanku da sake haduwa da mu a wannan rana mai albarka. Alkhairin da yake cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Allah ka raba mu da sharri, Allah ka haɗa mu da alkhairi. Jama'a, wannan fa'ida da muke tafa da ita fa'ida ce ta sirri na kafi. Wannan sirri ne na kafi mace ko namiji idan ana so a yi kafi mai ƙarfi ta yadda mace ko waje ba za ta dinga fitowa ba sai da izini. Sannan idan namiji ne ma ana iya kafe shi, ko kuma wani wanda ya yi tafiya ya daɗe bai dawo ba, idan ana so a kafe shi ya zauna guri guda, to in Allah yadda idan aka yi wannan sirri za a kafe shi kuma zai zauna a guri guda. Ya kasance dai ko da tafiya yayi wani gari mai nisa ya ƙi dawowa, to in Allah yadda idan aka rubuta wannan sirri makisina fihi abada, to a cikin wannan munjaye shine za a buɗa. Bayan an buɗa shi sai a rubuta sunansa. Idan mace ce sai a rubuta sunanta, sai a sami ɗan wani kuttu ko kuma wata tukunya ta ƙasa 'yar ƙarama, sai a samu sai a sa shi wannan ƙwai a ciki, sai a haƙa, sai a binne a cikin gida ko a ƙofar gidan wanda ake so a kafe. Ma'ana a kafe a inda ake so a kafe shi. Ko da yana wani gari ne, to inda ake so ya dawo ko ya zo, to nan za a yi wannan kafi. Ko da saurayi ne ya yi tafiya, budurwa tana so ya dawo, to in Allah yadda idan aka yi kafi ta kafi a ƙofar gidansu ko a cikin gidansu, to zai dawo wannan gida da gaggawa. Idan kuma ana da wani matafiyi ne da ya daɗe bai dawo ba, sai a rubuta sunansa a cikin wannan munjaye na makisina ɗin. Bayan an rubuta, to sai a samu sai a binne. Idan an binne a cikin wata 'yar tukunya ko wani abun, to insha Allahu zai dawo da gaggawa. Domin wannan sirri mace na iya yi wa namiji, haka namiji yana iya aikata wa mace. Kuma sannan shi wannan sirri dai idan kuna mu'amala da wani sai ya tafi ya juya ma baya, ya daina shiga harkarka, ko kuma wanda kuka ɓata da shi ana so ya dawo a shirya, ko wani wanda ya riƙe ma kuɗi, hatta ko da wani ne ya damfare ka ko kuma ya damfari wani, ana so ya dawo ya kawo wannan haƙƙi, to in Allah ya yarda idan kai wannan aiki zai dawo da gaggawa, sai a rubuta sunansa a ciki. Wannan kafi ne mai ƙarfi. Kuma da Allah, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel ɗin, na buƙatar ka danna mini alamar nan ta subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na sanda na ɗora. Kuma ku danna mana alamar liking a wannan bidiyo namu domin nuna soyayya ku ga abubuwan da muke kawo muku. Insha Allahu, da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.